malam mai tambaya na cewa shin wanda ya samu tafiya a sallar juma'a ya samu juma'a bai samu juma'a ba, sai ka samu raka'a daya sannan ka samu juma'a, amma in ka samu tafiya ba abin da ka samu, an gama raka'a biyu kenan ka zo, to za ka tashi kai kadai kai raka'a biyu? Mutum baya juma'a shi kadai, mutum baya juma'a shi kadai. Juma'a tana da ka'idodinta, idan mutum bai samu raka'a ɗaya ba to bai samu juma'a ba, shine kauli raji. Haka in ka tashi sai kai raka'a hudu a zahar. Malam mai tambaya yana cewa bayan rasuwar dan uwansu sai da suka ga a cikin wasu da ake bin sa har da na nefa, da shi ma sai an biya kwarai da kudin wuta da kudin ruwa da kudin makarantar yara, duk yana cikin basussuka da in bai biya ba dole a biya masa. Shi ya fi hatsari ma, domin wannan na gwamnati ne, abubuwan gwamnati ko na al'umma ne baki daya, shi ya kamata a fara biya ma. Bashin da za a ce ba na mutum ɗaya ba ne, na gwamnati ne, so waɗanda ji suke karkashin gwamnatin suna da haƙƙi a kan wannan, ko na wani babban kamfani ne wanda jama'a da yawa sun saka jari, bai ma san adadin su ba balle a biya su, to kaga ƙara ya gaggawa a biya wannan bil ɗin na wuta da bil na ruwa da masu gadi da waye. Wani ba Allah ya masa rasuwa, haka na je na ce musu duk ku biya masa basu suka, a duba na wuta, a duba na ruwa, a duba masu gadi, a duba direbobi, a duba duk wani wanda ya aiki karkashin sa, a tambaye shi yan ƙanana abubuwa wata mutum yana tsallake su bai sani ba. Zai ga mai gadin ka tsallake na wata ɗaya ko biyu, amma ya yi shiru ya ƙi faɗa saboda yana tsoron kankace ya kwashe kayansa, amma na sai bira abun ba shi ko ba ya biya ba. Irin waɗannan abubuwa duk ƙanana sai a bincika su domin a biya. To muna fata Allah ya samu dace.